shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali akan tsananin tausayi na uwa, ya kwatanta shi da a duniya babu wani tausayin da ya fi shi. Ya ce tausayin da Allah yake da shi akan bayi kashi 100 ne, sai ɗauko kashi 1 kaɗai ya raba a duniya, daga ciki ne ya ba da tausayin uwa akan ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya sa mutane su gane yaya girman wannan tausayi na uwa yake, sai yake cewa kuna tsammani uwa za ta iya ɗauka ɗanta ta jefa shi a wuta? Suka ce ai ba zai yiwu ba. Sai ce to tausayin ubangiji akan bawa ya fi girma sama da tausayin da uwa take da shi akan ɗanta. Don haka Allah ba zai ƙona bawansa ba, sai dai idan bawan ya nemi dole sai an ƙona shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan bayin Allah na al'ummarsa za su shiga aljanna